To jama'a assalamu alaikum. To jama'a mun ji an ce wato 'yan siyasan mu na Nijar suna nan suna yi ta bin gwamnatin Cani a hankali, suna nan suna yi ta masu dubara, suna nan suna yi ta masu ladabi da biyayya bisa kan yaushe ne za a zowa a yi watanda ta siyasa su kuma su shigo su buga wasu su. To wallahi ku sani ba wai maganar ba shugaban ƙasa, a'a mu da muke gefe ma muke kallon ku a midiya mun sa halinku, balantana wannan gwamnatin ta shugaban ƙasa Cani, wannan damal-damal da kuka yi da dukiyar jama'a da kuke so a dawo akan siyasa ku shiga wato a raba makamai ko ku a raba matsayi a madafan iko na ƙasa, ku shiga ku buga wasoso wato ku koma irin gidan jiya, wato ku yi shigan maciji ko ku shigo surrup ku zo ku dawo ku dinga sara al'umma kamar da zaluncin da kuka mutane 'yan siyasa. Wallahi ku rubuta wannan a tarihi, ya riga ya tafi kenan, abadan ba zai taɓa dawowa ba. Kasata 'yan tarayya ku yi shekara 13 kuna halaka al'umma, wato ba dare ba rana, yanzu ku dawo ku zo kuna ma gwamnati ladabi. Wato yaushe ne za a zo a yi sabon kundi na ƙasa, wato sai a zo a raba matsayi, sai a tsaye da siyasa, wato sai a ba kowa matsayi, wato sai a ci gaba da yi ma ƙasa aiki. Maƙaryatan banza, maƙaryatan wai, Allah kar muke kallon ku. Yanzu wannan jama'a ka ji wai a kira mutum ana mai interview ɗan siyasa, a ce maka menene sana'ar ka ji mutum wai ya ce wai shi sana'ar shi wato siyasa ce, saboda ya ɗauki al'umman mu kamar jahilai, ya ɗauke su kamar ɗabgagu, ya ɗauki al'umman mu ba su san abin da suke yi ba. Yanzu kai siyasa sana'a ce? Zo ka gaya mana menene jarinta. Ni dai abin da na san jarin siyasa, abu na farko, jarinta na farko shine tantagarya ƙarya, domin duk ɗan siyasa sai ka same shi tantirin makareci ne. Zan muku kaza idan na hau, kaza zan muku, kaza zan muku, zan rike muku amana. Kuna bashi wannan matsayin, shi kenan ya kwashe dukiyar al'umma kenan, wato ya je ya shiga saukar gaban shi. Sannan ribar siyasa, wato riba ga kasuwa ga riba, to riba kuma wato ita ce swata. Ya za a kwashe dukiyar al'umma, a kwashe ta, a fidda ta daga Niger, a kai ta Dubai, a kai ta China, a kai ta France, a kai ta duk inda za a ta aje a kai ta, wato domin dan dai a nakasa al'umma. Yanzu wannan abin ne kuke ce mu siyasa? Da wannan abin wato kuka zo kuke neman ku zuba ma al'umma dahi. Duk yaron da ya tashi ya karatu so yake shiga siyasa, saboda yana ganin siyasa sana'a ce. Duk mutumin da kaji ya ce maka siyasa, ka tambaye me wato me sana'a shi, kaji ya ce maka siyasa ce sana'a shi, to wannan mutumin ka kalle shi tantirin barawo ne, kuma ko siyasa ya shiga ba abin da zai ma al'umma illa bai cin ya halaka su, ya ciyata su. Ga misalin su, ka kalli 'yan tarayya ka gani yanda suka yi watanda, yanda suka shiga suka yi damal-damal da dukiyar al'umma. Ka kalle su gani shekara 13 da suka karɓi mulki, ka je ka kalli bukukuwan suka gani. Idan mutum zai yin aure, kaga haka suka dinga watsa ruwan daloli na sefa, jikka 10 har dolar suke tahiya su je su canzo, wato su dinga zowa suna watsawa, saboda ba dukiyar su bace ba. Duk ɗan kasuwar da ya samu, duk ɗan kasuwar da ya kasuwanci ya samu kuɗin shi daga sisi zuwa taro, ya tara su ya zama maloniya, babu yanda za a yi kaga yana wulakanta kuɗi. Shi yasa da suka wulakanta kuɗi, sai ubangiji Allah ya zo ya wulakanta, suna ji suna gani. To taku ta riga ta ƙare. Wannan dahin da kuke son ku zuba ma al'umma, mutum ya tashi a ce me sana'a kan, mutum ya ce siyasa ne, to tantirin ɓarawo ne. In banda kuna ba ku san abin da kuke ba, wato bukukuwan ku haka ko zo ku dinga wato watsi da sefa, watsi da dolar. Ku kaɗai ne kuke da kuɗi a duniya. A kuɗinku ko ɗugon Saudi Arabia kun kai, Qatar, irin su Dubai, irin su China, irin su Faransa, kun taɓa ganin suna maɗiyansu anniversary ko sun zo suna biki a karan kawunan su, sun dinga ɗauko kuɗi daloli, wato suna watsawa suna yarwa, saboda daman kuɗin ba naku bane ba.
kun shiga cikin dukiyar al'umma ne kuka yi damal-damal, kuka kwaso dukiyar al'umma, kuka zo kuka yi watanda da ita. Da Allah ya tashi yanzu sai ya muku kwala ɗaya, saboda kuna ganin cewa wato wa'azin da muka dinga muku cewa ku ji tsoron Allah, wannan mulkin wata rana zai kubce muku, wato sai kuka ƙi ku wa'azantu, sai kuka ci karanku ba babbaka, saboda kuna ganin yanda kuka dahe madafai wato na matsayi na iko, ba yanda za a yi wannan mulkin ya zo ya kubce muku. Da Allah ya tashi wato sai ya maido muku gaba, sai ta dawo baya. Ba ku taɓa tsammanin wato mutuwa ta farti za ta same ku ba. Allah ya ce aina ma takunu yudrikumul mautu walau kuntum fi burujin mushayyida. Duk inda kuke mutuwa sai ta same ku, koda ko ta fartin ku ci. Duk tsaron da kuka ba fartin ku, kuka ce shekara 40 zai dinga zuwa yana cin gashin kanshi, wato mulki za ku zuwa ku rike, ku ba wancan, ku jewa ma wancan, wancan ya cabe, ku jewa ma wancan, kuka ce sai kun shekara 40. Da Allah ya tashi sai ya wulakanta ku, gini bayan gini, ganuwa bayan ganuwa, dubara bayan dubara. Duk inda kuke dai Allah ya ce mutuwa sai ta zo ta same ku, koda ta fartin ku ce. Yanzu gashi fartin naku wato ya tafi lafara, ya tahi lahira, shine kuke son yanzu ku dawo da sandu na dubara. To sabon constitution din ba yanzu zamu yin shi ba, maciyatan banza, maciyatan